Sako na biyu a gurguje, muna addu'a ga mutanen ƙasar Nijar, Allah ya kawo masu sauƙin abin da ya same su, saboda duk halin da ƙasa take ciki jama'a, to galibi wani lokaci juyin mulki bai cika haifar da alheri ba, yana jawo kashe-kashe, barnar dukiya da sauransu. Da haka muna musu addu'a, abu dai ya riga ya faru ba yadda aka iya, sai dai kuma yanzu hanyar gyara. To muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu hanyar gyara cikin gaggawa. Muna jan hankalinsu da kasi zanga-zanga, domin mu a gurinmu da Najeriya da Nijar duk abu ɗaya ne. Al'adunmu sun haɗu iri ɗaya, yaran da muke magana ya haɗu, yanayinmu suna shiga cikinmu, muna shiga cikinsu, akwai hulɗar kasuwanci da ta diflomasiyya tsakaninmu da su. Kuma wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muke so kullum idan shugaba zai zo a masa fatan alheri. Wannan Bazoum ɗin da kuke gani, lokacin da ya zo na neman shugaban ƙasar da mutanen Nijar ba sa san shi, wanda duk ya san me yake faruwa ya san ba sa san shi. Sun yi ta maganganu, har ma suna cewa baƙon haure ne, an turo shi ne ya wargaza ƙasar, domin in ka duba da shakalinsa za ka ga bai yi kama da Hausawan Nijar ba. Sai suka ce ai baƙon haure ne, ba su yadda ba, suka dinga ihu, suka sa ƙabilanci da wasu abubuwa. Amma da ya zo kuma sai ya zama ya zo da manufofin da ba a taba samun shugaban ƙasar Nijar ya zo da irinsu ba, na ƙoƙarin kwato ƙasar daga halin da take ciki na mulkin mallaka a hannun Faransa. Ya yi ikirarin cewa zai canza kuɗin ƙasar, domin wannan sefa da ake faɗa, asalin kalmar sefa ɗin abin da take nufi shine kuna nan a ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Don haka wannan kuɗin yana tunatar da su har yanzu su bayi ne, ba ƴantattu ba. Da haka yace zai yi kokari ya wargaza wannan, ya jawo ya kawo. Kuma daga cikin manufofinsa yace zai hada alakar kasuwanci da Najeriya mai karfi. Yace zai ma so a ce kuɗinmu da nasu iri ɗaya ne. Kaga ai kasuwanci zai bunƙasa, harkoki za su bunƙasa idan haka ta faru. Kai kwanan nan kafin a kama shi ko a tsare shi, ya fitar da sanarwa cewa duk wata shinkafa da aka noma a Nijar haramun ne a fitar da ita waje, a ci a cikin gida, sai gida ya ƙoshi sannan a kai ina. Ya ce kuma a buɗe boda duk ta waje shigo gaba ɗaya. Abin zai sauƙi ko ba zai sauƙi ba? Don haka da mugaye da waɗanda ba sa son wannan alkhairin ga mutanen Nijar aka haɗu da ƙasashe miyagu suka yi injiniyar masa wannan fitinar. Allah ya fitar da shi, Allah ya kawo mun sauƙi. Abinda aka yi kokarin a cinna na wutar fitina a Nijar saboda wannan, kada Allah ya ba su nasara, Allah kar ya ba su nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Daga ƙarshe akan ƙarshen wannan, da ke mu muna hawar social media muna ganin abin da ke faruwa, mun ga wasu suna fatan irin wannan ta same mu a Najeriya. La qaddara Allah, Allah kar ya kaddara wannan, domin idan kuna ganin alheri ne akwai tabaran da manyan mu suke gani wanda ku ba ku gani da shi. Idan kuna ganin hakan shine daidai, to akwai abin da magabatanmu suke hange cewa in haka ta faru abin zai zamo mana matsala sama da wacce muke ciki. Da haka ba ma fatan irin wannan ya faru a Najeriya, kada Allah ya kaddara mana ganin wannan. Allah ya bawa shugabannin kuma wannan abin ya zama izina gare su, domin suka ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta to ta yashi ko kashe sannan kai kokarin tara naka. Haka ne ko ba haka ba? Sau da haka shugabannin Najeriya ku shiga taitayinku. Kun ga dai wasu suna yadawa a social media cewa suna kiran mutane a yi irin wannan, to ba ma goyon baya. Amma ya zama izina gare ku cewa fa idan ba kun tahi tsaye kun kawo ƙarshen matsalolin mutanenku ba, to kada Allah ya jarrabe mu da abin da zai biyo baya. Ya Allah muna roƙonka ka samu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komar mu, ka sa ni'imar Allah ta baibaye mu duniyar mu da lahirar mu. Allah gashi ka ba mu ruwa duk da saba maka da muke, Allah ka ci gaba da shayar da mu, Allah ka ƙara haƙuri da mu, ka mana rahama ba don halin mu ba ya Allah. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ghaithan mughisan mari'an mari'an ajilan ghaira ajil nafi'an ghaira darrin. Allahumma jallilna sahaban kasifan qasifan ضلوكا ضحوكا تمطرنا منه رزازا قطقطا سجلا يا ذا الجلال والإكرام.
ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka sauƙaƙa mana halin da wannan ƙasa take ciki ya Allah. Allah ka kawo mana ɗauki cikin al'amuran da suka rikice mana ya Allah. Allah ka kawo farashin abinci ya sauka ya Allah. Allah kai ne mai sauke farashi. Allah ka saukar da farashi duk abin da ɗan adam musulmi zai amfana da shi a wannan rayuwar ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa shugabanninmu su ji waɗannan nasihu su ɗauki matakan gyara ya Allah. Ya Allah muna son su suna son mu. Allah ka ba su ikon gyara waɗannan matsalolin ya Allah. Allah ka shiri matanmu, Allah ka shiri 'ya'yanmu, Allah ka shiri matasanmu, Allah ka shiri 'yan matanmu. Allah ka sa su daina aikata ɓarra da asha wanda kake kama mu da aikata wanda suke ya Allah. Allah mu ma ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana matsayinmu, ka ƙara mana ilimi mai albarka ya Allah. Duk yanda ta juya ta birkice Allah ka tsame mu daga cikin wannan birkicewar ya Allah. Ya Allah duk yanda wani ya rasa yadda zai yi Allah ka sa ba ma cikin wanda za mu rasa yadda za mu yi ya Allah. Ya Allah duk yanda abu yayi tsada ita ce rashin halinsa ya Allah, ka hore mana halinsa ya Allah. Ya Allah duk yadda abu ya kai ga tsada da farashi ya hau Allah ka ba mu, ka mallaka mana abin da za mu cire masa ya Allah. Allah ka hore wa kowa ya Allah. Allah ka azurta kowa ya Allah, domin wannan ba wani abu ne mai wahala a gare ka ba. Inda zalika alayka yasir, abu ne mai sauki a gurinka. Hadha huwa ma inda billahi tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamu